Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanwa barkamu da haka barkamu da kasancewa tare ni a cikin wannan chatta mai suna Sirran Banki TV. Kamar yadda kun ka sani dai suna na Nuhu Shokaji ba tare ɓata lokaci ba darasin a yau na zo muku da wata sabon hanya da za ku sayi wato visual card. Wato idan muka ce visual card wata card ce da za ka amfani da ita ka sayi ta a cikin application din First Money ta account ɗinka na Firstbank, inda wannan katin za ka yi amfani da ita wurin sayan kayan online a wayarka ba tare ka zo banki ba kuma ba tare ka sha wata wahala ba. So da yawa mutanen mu muna buƙatar mu sai kayan online a wayarmu amma kuma fama da irin ATM card da muke ciki muke da ita wato irin ba kamar yadda kuka sani ba za ta iya sayan kayan online ba. Kana sayan kayan online ne da ATM card wanda sun ka da Mastercard ko Visa card, amma za ka ga cewa akasarin mutanen mu da ke amfani da account na Firstbank muna amfani da babu, haka wannan babu ba za mu yi amfani da ita wato wurin sayan kayan online ba. To hakan ne Firstbank suka kirkiro ta hanyar da za ka rinka sayan wato wata ATM card wato ta cikin account ɗinka na Firstbank a ta cikin application ɗin First Mobile a wayar ka ba tare ka zo banki ba. Ta wannan katin idan kana ita ko baka da ATM card za ka yi amfani da wannan ATM wato ta cikin wannan application na First Mobile a wayar ka kai amfani da wannan ATM card ka sai kai online ba tare ka sha wata wahala ba. Amma Allah ka mu shiga cikin wannan video sanamu idan ya kasance da yau ne shine farko zuwan ka wannan chatta muna roƙon ka da kai hakuri kada mu alama subscribe kana sanarwa domin sanar kai sababbin shirye-shiryen da mun daura. Mun gode. Da farko dai ana son ka shiga cikin application ɗin kana wato na First Mobile kamar haka. Idan ka shiga haka sai ka jira ya buɗe a daidai wani lokaci sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Yana buɗewa sai ka zo nan ka sa pin ɗinka da ake amfani da shi wato na application ɗinka na Facebook, misali kamar haka mu ce 00 shine pin ɗinmu. A daidai wani lokaci sai ka jira ya buɗe kamar haka. Bayan ka sa wannan pin naka da ake amfani da shi na bude a wato application ɗinka na First Mobile kamar haka, misali sai ka jira ya bude. Masha Allah yana buɗewa sai ka tuna wannan ad close ad sai ka close ad. Kana close ad sai ka tuna nan ga idan karanta za ga transfer, pay bill, buy airtime, QR payment, loan, virtual card sai ka tuna nan sa virtual sai ka touch kamar haka. Ka taɓa wato bidiyo ka misali kamar haka. Kana taɓa bidiyo ka sai ka jira ta buɗe. Tana buɗewa za ka sunta warning please create your virtual card misali sai ka yi okay misali ga shi ka yi okay. Kana okay sai ka tuna ka taɓa wannan kibiya misali sai ka taɓa ina create video card. Ka taɓa za ka term and condition wato sai ka karanta a ga irin tsare-tsaren da suke amfani ko kuma sun ka samu akan wannan katin, domin idan ka karanta shi kenan sai shi zai baka damar cewa ka aminta da tsare-tsaren su ko baka aminta ba. Idan ba aminta ba sai ka decline, idan kuma ka aminta wato sai ka yi assistant. To a halin yanzu dai ga kun yi tsare-tsaren misali ga zan sa mu kasa I have read and accept the data processing consent form. I have read and accept the term and condition misali sai ka tikin su kamar haka sai ka tikin su kamar haka sai ka sake tikin din kamar haka misali kana tikin za ta maka wannan accepting sai ka accepting. Kana accepting misali za ta maka account ɗinka misali ga shi ne ga sai account ɗinka misali ga kuɗin da aka so misali a yi debiting cikin wannan account naka sai ka continue. Kana continue a lokaci ga tantano maka cewa wato card type Visa card kake bukata misali amma request for charge ga shi ne ga misali a shi ne sai ka sa pin ɗinka misali sai ka shiga hakan ga sai ka sa pin ɗinka kake amfani da shi wato na transfer misali mu ce 00 guda 4 pin naka amfani da shi wurin wato tura kuɗi da account ɗinka wato na First Mobile misali kamar haka sai ka yi confirming. Kana tabawa sai ka jira ta buɗe. Sai ka jira ta bude kamar haka. To kamar yadda magani ga ta samu muna card request fail, debit error, card request fail due to insufficient found. Abin da sun ka ce muna halin yanzu wato bai ba saboda babu naira 1000 a cikin account ɗina. Inda a ce akwai kuɗi a account ɗina to za ku ce wani naira 1000 ko kuma za ku ce iya kuɗin da wato wannan katin take sai su bani wannan debit card ɗin da zan rika amfani da ita wato ta cikin application ɗin na First Money. A duk lokacin da na tashi sayayya kayayyaki online Jumia da sauransu zai yi amfani da wannan wato katin ta cikin application ɗin ta First Mobile wato ba tare da ɓata lokaci ba in yi sai da nake bukata ba tare da na sha wata wahala ba. To hali yanzu amma kai da kake da wato kai da zaka requesting
dole sai ka sa kuɗi a shi account ɗinka akalla naira 1000. Insha Allah idan akwai naira 1000 cikin account ɗinka ko kuma 100 to depending da yadda wato yanayin kuɗin katin take, insha Allah kana da kwasan za ka cewa an ce wannan kuɗin sannan an baka wannan katin kai tsaye ba tare ka sha wata wahala ba. Sannan da wayanda kuma ba su iya wato register wannan application ba, har ta kawo su inda za su request din wannan debit card. Idan ba ku manta ba a bidiyo na da gabata na muku bayani da za ku yi register wannan application ta wayar ka matuƙar da ka da ATM card ba tare ka zo banki ba. Don haka kada za ka kalle da haka register wannan wato mobile application ka yi register sannan ka samu damar shigowa nan ga domin siyan wannan katin. To an da ma ka ƙarshen wannan lesson namu, kada ka manta dai ka danna mun like nan bidiyo. Wannan like da kuke danna muna shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shashen mu akan lokaci. Na gode da kula ku daga naku sauki ke muku fata.